Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Ranka shi dade, ina Sumayya? Kaga bawan Allah. Menene? Ka nutsu. Ka kwantar da hankalinka. Hankali na a kwance yake. Ka zauna mana. Kai kuma da ka ce na zauna, ba zama na zo yi ba. Dama kama fita daga nan. Ba zan fita ba. Presdo da akwai wasu 'yan canji a gunka. Wala babu. Kuma wa kake nema? Sumayya. Kai ne abokinsa, da gaske Sumayya yake nema? Haka ne ranka ya daidai. Lukman ya naga duk ka buka da mu. Ya zaka ce ba zan damu ba. Yalla bai kana jin shi. Kai Lukman. Da kake nufi? Kenan kada mu aikin mu kake nufi ko? Ni ban ce kada ku yi aikin ku ba. Amma har ga Allah Sumayya ita ce a cikin zuciyata. Wallahi haka nake ji. Ke kin ji yanda yake son aiki. To, Wai da gaske Sumayya ta mutu ne? duk mai rai mamaci ne. Sumayya bata mutu ba. To ina take in bata mutu ba. Ki haƙuri umma. Rika dawa. Me za ka iya cewa game da tasha ta Skit TV interview? Jama'a assalamu alaikum. Ina ma'abota kallon fina-finan Hausa a wannan zamani. Ta yana za a je a danna mun subscribe? Ta YouTube channel Ko wani shiri muke da ke ba, na san ba za ki danna mun subscribe ba. Mu fa, za ka danna mun subscribe? Kai ka fi kowa sani. A sake da nake so in tambaye ki, a zan ganki da wuka. Yi a hankali. Ya kai na gada sa da wuka. Daman na faɗa maka mahaifiyata bataliya ce. Musa mai sana'a. Ma dan garin nan ne yawa. Allah ya isa. Na san mutum ke kaina ba zan tsaya ayi ya gani ga da ni a. ADA, Umar Hashim ne ya ce in tambaye ku su waye munafukai a wannan ma'aikatar. Iyakacinmu da muke cikin gurin nan. Umar Hashim to kai kaji. Lallai. To ina tsofaffin masu laifin cikin ku. To wannan a baya ne. To amma ba suna da laifi ba. Laifukan duka sun goyi. Amma kai MD ba aka tashi ka ba da shawara ba. Dai zan ba da shawara. Duk yakin da zamu kada ya zama irin wancan. Ya kamata a ce mu canza salon yaki ne. Umar Hashim wancan karan shi ya cece ku. TA ke zaki tashi ki magana. Ranke daɗe ya maganin Umar Hashim wanda shine ya fito da mu daga cikin matsalan da muke ciki. Ba ta amsa mana ya ku shiru kuna kallanta. Za mu cika mai dukkan alƙawarrukan da muka ɗauka. Na kowa wai da gaske ne za ku cika mai alƙawarin shi? Gaskiya ne. Ranka shi dade. Ranka ya dade. Ne ba fa da kai nake maka ka dakata. Ranka ya daɗe, akwai da yawan mutane wanda rarrashi ko tausasawa ba zai sa su fahimci gaskiya ba bare su bi. Umar Hashim za ka iya bata amsa. Inda ko haka ne, da mun gani tun daga magabatanmu. Kinga, yanda manzon Allah ya zama mai afuwa da rangumi. To kin fahimta? Na fahimta. Masha Allah, na gode. Kuma ba za mu taɓa haɗa hanya da muke mu ba. To waye makiyin naku? Umar Hashim. Wai me haka ne wai? Kar kai magana. Menene tsakaninku da Umar Hashim? Tsakaninmu da shi gaba ce dawwamammiya muddin bai duka umarninmu ba. Nafisa ya kamata ki gamsar da wannan baiwar Allah. Ke fa kika ce yayi mana rana. Saboda ba daban shi ba, da tuni mai girma Matawalla ya gano halin da muke ciki. Dole sai na buɗe baki na baka haƙuri tukun zaka san abin da ya kawo ni? Ka ji Umar Hashim kenan ba za ta ma biyayya ba. To idan ba haka ba ki zaman ki ba sai kin zo ba. Rawar Sharma, ina kan dauka a Najeriya na zo na ansa. Nan da kwana biyu ka zo nan ka karɓi kayan. To ya sunan wanda ya zo Najeriya ma ya dauki kayan? Sunan shi Kanar Subash. Ai kuma Kanar Subash, a wasu matakan tsaro ne da shi? Gaba ɗaya tsaron Malik a hannunsa yake. To kai da kake cewa zaka je gidan Malik kai sata, sai yaushe zaka je? A ranar auren. Kai dan Indiya ne, me zai hana mu haɗa hannu da kai mu dinga kawo miyagun ƙwayoyi? Ba zan yi kasada da kimar ƙasata ba. Assalamu alaikum ɗan uwa masoya masu kallon tashar Skit TV. Muna so ku ci gaba da danna mana subscribe kana ku taba mana alamar kararrawa da yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Mun gode. Hai, la ilaha shi ya rayuwar gidan kallo kai dadi. Gaskiya ta yi. Ba kalla ba, ka kalli bal din da aka yi jiya. Na kalla mana. Hai, duniya bal din nan ta yi dadi. Why are you running? Why are you running? Allah ya haka. Lafiya. Jiya in baka labari a gidan kallo da ke a gaban yayana ne na zage shi har kwada mai mari sai da ni. Kai jari ne me ya kawo tsoro Allah go mu ce. Tsoron ne kake ji? Allah go mu ce Allah. Ci kai rago ne ma kenan. Allah go mu ce. Shege baki. Will you keep quiet?
Dan shegen yaran nan zai tuwa sa ji a gidan kallo mun rayan kunya. Dan uwarka ce a gidan kallo me kake cewa? Kaga malam ba fa tsoron ka nake ji barke mun nan. Gani yake kamar tsoron sa ake ji rike. Ba za ka yi. Kai. Oh bali. Kai. Wani yaro ma zan kai ka rayin nan gaba ki dai ba. Ruwa ga wani ta. Kai, dan Allah dan zo. Wa ni? Kai dan Allah minti daya. Oke to normal wa matsala. Dan Allah kina na so ka shiga nan gidan da Allah ka kira mun da ima. Dan Allah. Allah na gode. Salamu alaikum, ana kiran da ima. To tana zuwa. Wai tana zuwa. Yau na gode. Mun samu na shan mangoro. Na gode gaji. Yaran akwai kirki. Wai da mun kai ne? Wallahi ni ne. Mun san Allah ya tabbata a gare ki yake rufe ina so. Na zo kara kina dawo ki a kan kiran san da nake yi. Duk da ma ba ki fuskanta. A gaskiya ina son ki fiye da yadda kake son kai. Ni duk duniya ba mutum da tana da so samun zuciya saboda gaskiya ina son ki so na har abadan abada ina son ki. Wai ban gaya maka na tsane ka ba. Ni mai son ka ma na tsane shi. Haba bawan Allah ya kace damuna. Ka san kin me yasa nake rufe fuska ta ba don komai ba saboda ba na son ka rufe ganin fuska ta kana jin daɗi. Haba. Kai dan uwa cikula ta haitse. Oke kai na gode baka san mutane ba ko? Barka dai. Zan iya sanin sunanka na gaskiya? Sunana Dira Badara, shugaban Rabtadu, baban Shoban. Oke shugaba ne kenan ka ce mai ya zauna. Ku zauna. Yawa tawo. Kai kuma me yasa kake gaggawa a auren yakka? Babu wani batu na gaggawa. Me dalilin ka na faɗar wannan magana? Auren ya ta ra'ayina ne. Haƙƙina ne a matsayina na uba. Yanda kake da haƙƙi, akwai nauyin saukewa ma. To sabida me kace akwai nauyin saukewa? Ma'ana za ta yi farin ciki idan har ka aura mata wanda take so. Kai ga gan da nufi kai kisan kan nan? Da nufi ne yi shi. Kana yanke hukunci da yawa a ƙauyenku. Me ma kace sunanka? Sunana Gaska. Amma Gaska ya an san ka da taimako. Me yasa za ka kira Kano kai aikin Allah kake? Wannan aikin buratai ne ba namu. Ku danna mana subscribe.